ke da rai nake son ki. Barkamu da sake saduwa da wannan lokacin. Fatima exclusive sun gwangwaje Saratu Gidado da kayan kicin masu zafi, inda Saratu Gidado take nuna godiyanta a shafinta na Instagram. Saratu Gidado ta wallafa bidiyon ne a daidai lokacin da ta ga wannan sakwar, ba tare da bata lokaci ba. Saratu Gidado ta bude wannan bidiyon take ta dan nuna jin daɗinta yayin da take kara tallata wannan shafin dai ba dai shafin kowa bane, illa dai na masu sayar da kayan kicin ne, wanda mazaunin Abuja ne. Sun tura mata sakon ne a yau Lahadi 1 ga watan Nuwamba 2020. Saratu Gidado ta nuna jin daɗinta a daidai lokacin da ta mu dai kun san mu dai alhamdulillah bismillahir rahmanir rahim. Ga gift har gida yanzu na je tashar mota na karfi kai daga Fati Laminus exclusive. Fati Laminus _ exclusive tana sai da duk abubuwan da kuka sani na zamani, kayan kicin, kayan gida, kayan mai top da na waje. San me aka roga dogon ba kai mai da tsohuwar yarinya ta aiko mun haɗuwa kai jama'a kai masha Allah. Ga plates ba alhamdulillah, na gode ya ja Fati Laminus _ exclusive. Ga plates a sa wani gida abinci ya kyautar halin malak, wato ita rayuwa haka take da kai har da hura gungun kai masha Allah barakallah. Ina fa godiya Fati Laminus _ exclusive anda dinta a Instagram kenan Fati Laminus. Kai kwani tafi an gama da kai an gama da kai Allah ga babban harka kalli fa ga hoton da ke cikin kun gani kai ni kan na da sabuwa amarya ras ya haduwa ai kyau me kan famfo ya juice ɓangaren ne gashi fa. Dan Allah ku gani wa yake so ya sai irin wannan, duk me son siya kai kwari tafi alquran na gaba da kai ma tafi ya ga fa abin juice jama'a kai ma fulas and beautiful. Ki zuba juice ɗinki, zoɓa rodanki ne, ginger drink ne, wane ne, duk abin kai zamani zo mu tafi da kai ya wallahi ayon kan famfo nan kuma tangaran alƙur'an haɗuwa a kenan kin huta ki tuntsuro jog ki tuntsura shi ki zuba a kofi ya ki saka kofin ki anan yo Allah na wai ranga daddau zobo da jinja dirin ya shi nan fa kai hata ruwan sha ruwan sanyi ka sa sai ka zubo ruwa sai kina kama sai ki ga dai nan gefe. Ina godiya Fati Laminus _ exclusive. Duk abin da kuke so na kayan kicin gasu wannan gift ina ne, kuma aka ce bayan na yi wanka din kwalliya na shafa hura wa mai gida, aka ce mini wai zuba mishi zoɓarodo mai sanyi da ginger drink mai sanyi sai ya sha, yana jin ƙanshin hura a jikina, sannan kuma gashi yana shan ka aini Allah ba taɓa kai nan ka ranka yaho. Thank you Fati Laminus exclusive _ exclusive. Fati Laminus _ Allah ya bada sa'a, Allah ya taimaka. Na gode sako ya iso.